ya rasulun manzan Allah da nabiyullah kai nake wa baitoci rabbana da famun in yi yaban aminullah wanda san sake garjina bidaka abi wa ummi na baka raina fansa rabbi kara salati aminci da nawa mahi sa'a halin manzo da ashabu sun yi jihadi sun bi rasulallah a tafiyar basi waige ba rahama abun kauna annabi ne salar duka bayi a tuna da mu manzo na ranar da babu kowa sai kai ni kai nake wa kirari na bada basirin lahi babu kamar mahamudu na abin kaunar mu kai kadai ne sarki ba kamar ka gogon karfe ka tuna da yakin uhudu shine ya kakasha arna kai rikalkin lahi yana saka ma a sallah addu'a yake mana kullum annabi na san bayi fiye da sanda babu misali ka tuna da ranar tsaiwa shine za a tashi a farko kalmar bakinsa da farko zai tambaya ina al'umma jibril zai ce mai kai ɗai ne ka tashi a farko ranar da zai yi wafati yana faɗa wa Allah sarki rabba al'umma